Assalamu alaikum jama'a maza da mata masu bibiyar shafukanmu da tsare-tsarenmu da muke kawowa. Ina so zan ɗan yi muku wata sanarwa ne akan wannan sabon tsarin da muka shigo da shi. Mun shigo da wannan sabon tsarin ne don magance wasu matsaltsalu. Idan ba ku manta ba tun daga farko ina tunanin tun farowar shafukanmu za ku ga irin matsaltsalun da muke fara samuwa tun daga YouTube. In dai mutum da ya san mu ne a YouTube zai iya ganin lokacin da muke amfani da YouTube muna yawan kawo bidiyoyika, amma kuma sai mutane sun saba da shafi sai a zo a rufe wannan channel ɗin a zo a yi cancel ɗin shi misali. Haka zalika muka dawo Facebook shi ma aka zo aka rufe shi gaba ɗaya. To muka dawo application. To idan kuka kula bayan Facebook da YouTube duk wani shafin da za ka ɗora bidiyo don wasu su kalle shi sai ka biya ne. Hatta Google Drive da mutane suke suna amfani da shi kawai giga 15 ne kake da wanda za su baka kyauta. To giga 15 bidiyo nawa ne za ka ɗora ta cinye giga 15? Idan ka ɗora bidiyo zuwa 10 zuwa 20 sun cinye wannan giga 15 ɗin. Sai ka dawo kuma ka saya. Sannan kuma Google Drive in mutum ya fara, in dai mutum ne lokacin da tun farkon kirkirar wannan application, in dai mutum ya fara installing ɗin shi zai ga menene ya sa muka daina aiki da Google Drive. Za ku Google Drive akwai adadin mutanen da za su kalli bidiyo a kowace rana. Idan adadin wannan bidiyo suka kalla mutum ba zai iya kallon wani bidiyo ba. Za ka ga tun lokacin da bai wuce mutum 200 ba suka yi downloading din wannan, suka yi installing din wannan application, tun a lokacin Google Drive yake bayar da matsala. Daga an shiga an kalla cikin awa daya shikenan sai ya dawo ya rufe bidiyo, ba za ka ƙara kalla ba sai bayan wasu awanni. Sai muka daina amfani da shi, muka nemi wani shafi muna amfani da shi, kuma wannan duk shafukan nan da muke amfani da su muna biyan kuɗi. Babu shafin da muke ɗora bidiyo wanda ba ma biyan kuɗi a kan shi. Duk shafin da kuka sani muna ɗora bidiyo muna biyan kuɗi, sai mun biya kuɗi kowanne wata muke iya ɗora bidiyo. Saboda akwai za ka sai giga, na farko za ka sai giga gurin da wato space ɗin da za ka na ɗora bidiyo kanka, abu na farko. Abu na biyu za ka sai gigogin da za ka na waɗanda mutane za su na yin amfani da shi wajen kallon bidiyo ko downloading. To tun da farko ba mu buɗe tsarin downloading ba, saboda idan muka buɗe tsarin downloading mutane ba su iya kallon bidiyo a cikin shafin nan ba. Za a iya kallon bidiyo amma daga an kalla zuwa kwana 15 kwana 20 wannan gigogin za su ƙare. Saboda kowanne wata idan ka biya kuɗi za a baka giga 1000. Giga 1000 shine wato TV 1 TV kamar misali abin ga wanda za a baka giga 1000 kenan. Idan aka baka wannan giga 1000 nan to duk lokacin da mutane suke kallon bidiyonka suke yin downloading a cikin wannan gigogin ne za a na jan waɗannan gigogin ne naka ne za a na ɗauka. Daga waɗannan gigogin sun ƙare to mutum ba zai iya kallon bidiyo ba, zai iya yin downloading ba, bidiyon zai rufe. Sai in wata ya ƙare ka biya waɗannan kuɗin tukunna za a maido maka waɗannan gigogin waɗanda aka janye, ko kuma ka sai wani extra. To za ku ga kwanakin baya da wannan application ɗaya dan samu matsala da ya ɗan dakata daga aiki, za ku ga bayan wani ɗan lokaci ya dawo. Saboda wannan lokacin waɗannan gigogin sun ƙare a cikin kwana 3 ko 4 da suka wuce ne nake wannan magana. Waɗannan gigogin sun ƙare, da waɗannan gigogin suka ƙare sai muka je muka ƙara sayan wasu na $5. Da muka sai na $5 abinda suka yi gaba ɗaya giga ta $5 abinda ta yi awa 10 ne ta yi ta ƙare. Giga 100 ne, awa 10 ne suka ƙare. Mu kuma alhali waɗannan bidiyon muke ɗora ba mu taɓa sa wani tsari muka ce mutum sai ya biya ba, ko kuma ka bayar da wani abu kafin ka kalli wannan bidiyon. Kaga kenan idan muka ce muku kowace rana za mu biya $5 don mutane su kalli bidiyo, kuma bidiyon waɗannan $5 ɗin ba su iya kai 24 hours ba za su ƙare. Kaga ba zai yiwu ba bayan kuɗin da muke biya duk wata. To wannan shine dalilin da yasa kuka ga wancan ɓangaren baya yi. A lokacin da baya yi sai muka ce to shikenan bari za mu jira ko mu jira sai ƙarshen wata, sai ƙarshen wata idan mun biya wannan kuɗin da muke biya na wata in sun maido mana waɗancan gigogin, ko kuma mu canza tsari. To wannan shine sai muka ƙara saye kuma wani shafukan guda biyu, saboda za ku wajen shafi 4 ne muke amfani da shi, kuma kowanne shafi wallahi kuɗi muke biya a kowanne wata. Kowanne shafi kuɗi muke biya kuma shafi 4 muke amfani da shi. Sai muka koma ɗayan shafin da muke amfani da shi, sai muka kuma duk shafin da duk lokacin da wannan ya samu matsala fa sai mun sake yin downloading ɗin waɗancan bidiyon daga wancan shafin ɗin mu maido su wannan shafin da muke so mu ɗora su. To kun ga ba zai ba kenan daga yanzu matsala ta samu a ce kuma shi kenan mu yi downloading ɗin su kuma yau bidiyo sama da bidiyo 1000 da wani abu mu ce mu yi downloading ɗin su a rana ɗaya mu maido su wani shafi, ba zai yi ba. Na farko bayan kuɗin da muke biya kuma ga MB da muke sanyawa wanda muke biya muke sayan data muke amfani da ita, kun ga abun yana da yawa. To wannan shine dalilin da yasa lokacin da ya samu matsala muka yi ta fahimtar da mutane, muna nuna mutane
su yi haƙuri za mu kawo wani tsari za mu yi kaza. Muka ce muku ban san me yasa ba, za mu yi magana mu nuna mutane ga abin da ake ciki ga matsalar da ake ciki, amma kuma daga baya sai mutum ya dawo sake yin wata tambaya daban, sai mutum ya zo ya sake yin wata tambaya, sai ka rasa ta ina za ka fara ba mutum amsa. Sai ka ga mutum za ka ce mishi kaza kaza ne, amma kuma sai ka ji mutum ya sake dawowa abin da ka gama bayani sai mutum ya sake dawo ya sake yin tambaya. Ban sani ba, kuma mutane ba sa sauraron bayanan da muke yi gaba ɗaya ne, ko kuma dai a'a ba bayanan suke saurarawa, ban sani ba. To wannan shine dalilin da yasa muka dawo. Idan kuka kula, wannan bangaren da muka kawo kamar yadda kuke gani anan ya fi wancan bangaren sauki, sai dai idan mutum bai sani ba, domin wancan bangaren yana da abubuwa da yawa amma kuma ba kamar wannan ba. Wannan bangaren ya fi shi sauki. Tsare-tsaren da muka sanya a wannan bangaren ba mu sanya su a wancan na Arewa Com ba. Za ku ga mun ce muku damun da farko za mu fara kawo muku Arewa Complete. Wannan Arewa Complete ma'ana duk bidiyon da suke complete, bidiyon da suke complete 1 and 2 ko kuma 1 ɗin shi wanda yake complete shine za mu kawo muku a wannan bangaren. Bidiyon da yake series ne wanda ya haura 1 zuwa 10 ba za mu kawo muku shi bangaren nan ba, za mu buɗa muku wani bangare a nan gudun, za mu sanya mishi suna Arewa Series. Shi kuma wannan bangaren za mu ɗora muku shi. Duk lokacin da ka zo kana buƙatar complete to za ka shigo complete, in kana buƙatar Arewa Series za ka shigo Arewa Series ne. To abu na biyu shine da za ku lura a cikin wannan bangaren, amma a yanzu za ku ga mun kawo muku Arewa Complete, sura Arewa Series wanda muka ga muku kowanne da hankali. Arewa Series ta iya yiwa ma ya kai har 5 ga wata, ka cikin watan nan da kwana 4 dai kafin ku iya ganin shi ya fito, saboda dole sai mun maido waɗancan bidiyoyin, mun yi downloading, sannan kuma akwai waɗanda muna so mu sanya musu kamar yadda mutane suke bukata sa tsarin downloading, akwai waɗanda muna so mu sanya tsarin downloading din amma kuma yana da wahala, wasu gurin ba zai saku ba, wani shafin ba zai bari ka sa tsarin downloading, wani shafin kuma yana bari ka sa tsarin downloading. To menene saukin shafin nan idan ka shigo annan bangaren? Idan ka shigo duk bidiyon da ka gani za ku ga sunan shi nan, gashi nan za ku gani bangon duniya, ga dodo, dan rigima, gashi nan dolaye 3, gashi nan kowanne za ka gani da sunan shi. Idan kai kasa ka zo nan bakin nan za ka iya ganin lamba. Menene lamba? Za ku ga lamba daga 1 zuwa 10, gashi nan ya nuna mana next. Idan ka danna wannan gurin zai buɗe maka wani bangaren ne. Idan kuma kana so misali kai amfani, za ku ga nan mu rubuta muku mataimaki. Me mataimaki? Idan ka danna za ka ga fassarar Badawa, za ku ga fassarar Badawa ce, fassarar ɗan talaka. Idan ka danna za ku ga fassarar ɗan talaka ce. In ka danna fassarar wannan, duk fassarar da ka danna dai ga su na fassarar algaita, wanda kuka mun sanya mishi fassarar Hausa, to wanda ba mu san wanda suka fassara shi ba sai mu sanya mishi kawai fassarar Hausa. Daga ka danna babu inda zai kai ka cikin fina-finan da aka yi. Idan kuma za ka iya, in kai ƙasa nan za ku ga sabbin ɗorawa, za ka iya ganin ga wanda muka nuna muku kamar misali waɗanda suke sabbin ɗora, za ku ga waɗanda muka ɗora yau kenan, za ku iya ganin su a nan gurin. Ta iya su haura haka, ta iya kuma ba su kai hakan ba. Idan kai ƙasa kuma za ku ga nau'in fim, za ku ga gashi nan fassarar 2021, za ku ga ta nan a rubuce, za ku ga kashi na ɗaya. Idan ka danna fassara 2021 to waɗanda aka fassara a wannan shekarar ne. Idan ka danna fassara kashi na 1 da na 2 to waɗanda suke 1 and 2 su ne, amma su ma ba dukansu ba, amma su ne dai daga nan waɗanda suke sabi, saboda waɗannan ba duka kowanne bidiyo muka sanya wannan ba. Amma kuma in ka danna za ka gani idan ka danna sabbin ɗorawa za ka ga waɗanda suke kamar misali waɗanda muka ɗora, waɗanda suke sababbin ɗorawa kenan. To idan kuka duba a nan gurin za ku ga gashi nan in category misali, on category kamar za ku gani gashi nan akwai bidiyo guda 90. Idan ka danna wannan gurin duk bidiyoyin da bamu sanya mishi wannan tsarin ba za ka gan shi a nan gurin, wanda mu sanya mishi wannan abun za ka gan shi a nan gurin. To bayan nan kuma za ka iya amfani da wannan menu din nan. In ka danna nan za ka iya ganin gashi nan fassarar 2020 sabbin ɗora gashi nan kashi na 1 da na 2 ga kuma in category. In ka danna nan gurin kuma za ka iya ganin gashi nan fassarar Badawa da waɗannan abubuwan duka za ka iya gani. In kana so kuma in ka san sunan fim za ka iya sacin ɗin shi ta nan. In ka rubuta in ka danna wannan gurin ka rubuta misali, yanzu mu rubuta misali Singam. Misali in ka rubuta Singam ba sai ka ƙarasa wani suna ba, sai ka sa fassara gaita ba, kawai iya farkon fim za ka rubuta ba sai ka rubuta wanda suka fassara shi ba. Idan ka danna wannan misali kana rubuta wannan ka danna sacin, idan ka danna sacin za ku ga zai misali za ku ga gashi nan ya kawo mana, za ku ga Singam a nan ƙasa, gashi nan guda biyu za ku ga sabon Singam. Wannan ina tunanin fassarar Sultan ne, wannan kuma fassarar Agaita. Za ka iya gani daga nan ma za ka iya ganin fassarorin gasu nan, za ka iya gani. Idan kana so ka dawo baya za ka danna home, idan ka danna home zai dawo da kai baya. In misali kai ƙasa
kai ƙasa in ka zo nan idan ka danna next za ku ga nan yana lamba ɗaya zai yi gaba da kai ne. Za ku ga gashi nan kun gani mugun sakaku gaskiya ɗaya ce. Za ku gani yanzu misali in kai ƙasa za ku gani kun ga gashi nan ya faɗa lamba 2. In ka ƙara danna next zai ƙara buɗe maka gashi nan hanyar channel zobin sihiri. In kai ƙasa za ka ga ƙara kun ga gashi nan a lamba 3 amanar talaka ƙarshen gatsali ga gatsali. za ku gani duk komai za ku gani fashin magarkama ba ƙwaya ɗaya ba ne. Za ku gan shi yana da yawa. In ka danna misali yanzu in ka danna nan gurin duk wanda ka danna za ku gani kun ga fashin magarkama kun ga gashi nan fita ta 1 ga fita ta 3 ga fita ta 4. In kai ƙasa nan za ku ga mun yi muku rubutu idan kana buƙatar kalli fita ta 1 sai ka danna wannan list ɗin. In ka danna wannan list ɗin zai kai ka zuwa fita ta 1 wanda shi kuma ba a cikin shafin nan yake ba. Za ku ga bidiyon anan ba ma ɗora hotuna saboda kuma shafin bai ba mu tsarin ɗora hotuna ba a ciki, amma akwai ɓangaren da za mu iya ɗora hotuna ta ɓangaren wanda suke series. Za mu iya ɗora hotuna amma dama ai ba buƙatar ko hotuna ba ne, bidiyo ne. Da ka danna wannan bidiyon kuma zai buɗe. In ka danna za ku ga ya buɗe. Duk wanda ka danna za ku ga ya buɗe. In ka danna za ku ga ya buɗe. To wannan tsarin da muka shigo muku, wannan ɓangaren da muka shigo muku ya fi amfani da data mafi karanci fiye da wancan, saboda wancan sai kana da ƙarfin sabis, sai kana da ƙarfin data za ka yi amfani da shi, amma wannan ko yaya data ka take za ka yi amfani da shi. Sannan kuma mun sanya muku tsarin cewa a duk lokacin da zai ke misali in ka buɗe bidiyo ya ɗan daɗe kana kallon shi ko da baka da ƙarfin data ko ya data ka take za ka iya kallon wannan bidiyon. Yanzu misali kun ga nan gashi nan guda 3 na buɗe dukkansu sun yi sacin lokaci ɗaya. Duk wanda ka danna ba zai ƙara yin sacin ba, buɗe maka kawai zai. Duk wanda ka danna ba zai sake yin sacin ba, zai buɗe maka ne. In ka danna in ka tashi kai baya kun gani duk lokacin da ka danna za ka yi baya da kai zai yi. Saɓanin wancan wani lokacin idan wasu waɗanda ba su san yadda za su yi amfani da shi ba idan suka manta suka danna bi sai application ɗin ya fito da su gaba ɗaya, sai ya fito da su. Sannan kuma yanzu misali bari in danna wannan kuga wannan yanzu misali za ku gani yanzu kun ga wannan gashi nan misali yanzu wannan gashi nan kaifin fansa kana so ka kalle shi misali za ku iya ganin ka ce wani ya ce mishi ai fuskar ta mishi kaɗan. Idan fuskar ta ma kaɗan za ka iya buɗewa misali bari yanzu misali ya sace ku ga za ku ga yanzu misali in ka ga dama za ka iya buɗe fuska, in ka ga dama za ka iya buɗewa misali ya ƙara yawa, in ka ga dama kuma za ka iya juya misali, amma juyawa kai ne za ka juya ka za ka iya sanya wayar ka ta juya misali a duk lokacin da kake so. Misali bari ku ga kamar yanzu misali ka sanya wannan misali wai da ka bata damar da za ta iya juya, to idan ka danna fa zai juya maka ne. Za ku ga misali gashi za ku ga to kowanne guri a nan gurin kowanne abu mun sanya mishi tsari. Sannan kuma mun nuna muku cewa misali a duk lokacin da ka danna wani abu a nan gurin, ka danna wani bidiyo kaga bai buɗe maka ba, za ka iya yi mana comment ta nan gurin ka rubuta mana cewa wannan bidiyon baya buɗewa. To ni a gani na wannan tsarin wannan ɓangaren zai fiye da wancan. Sannan kaga dama za ka iya koma baya gaba ɗaya, duk nisan da ka kaga dama ka danna za ka koma baya. Idan misali kana buƙatar ka kalli wani ɓangare daga cikin wannan ɓangarorin za ka iya danna duk lokacin za ku ga komai, sai dai kada ka yi amfani da wannan sacin ɗin domin wannan sacin ɗin ba zai yi aiki a nan ba. Wannan sacin na application ne, wannan shi kuma in kana buƙatar kai sacin sai dai ka yi amfani da wannan ɗin nan, ko kuma in kai ƙasa ka zo ƙarshen ƙasa za ka iya gani, amma wannan gashi na jikin waya ka kawai ke da ka danna za ka yi sacin. In ka danna shi haka za ka yi sacin, in kuma ka danna wannan ma za ka iya yin sacin misali wannan dukansu ɗaya ne, duk wanda ka danna ciki za ka iya yin sacin. To sai dai ta iya yiwuwa ba zan ga laifin kowa ba, saboda duk lokacin da ka zo da wani sabon tsari dole kana buƙatar ka yi wa mutane bayani su san yaya wannan tsarin yake. Kai da ka yi shi ta iya yiwuwa kai ne ka san wannan tsarin amma wasu ba su sani ba, wasu zai dan ba su wahala, amma kuma yau da kullum mutane za su iya fahimta shi. Na yi wannan bidiyon ne kawai don in sanar da mutane, in nuna musu wannan abin yadda tsarin yake don mutane su dan fahimce shi, don mutane su fahimta duk abin da. Amma in kuna ganin duk abin da kaga baka fahimta ba za ka iya tambayar mu ko kuma ka turo mana sako ka ga mana cewa, saboda kowa san diga WhatsApp din mu dai in kana cikin group din mu za ka iya turo mana sako. In ma group din baka samu shiga cikin group din ba, akwai Gmail din mu, in ka je cikin Facebook za ka iya samun Gmail din mu, in ka je cikin abin ga YouTube za ka iya samun Gmail din mu, ko ta nan ka turo mana sako ko ta ina ka turo mana sako za mu iya maido maka amsa. In ta Gmail ka turo mana, yanda za ka turo mana sako ta Facebook mu maida maka amsa lokaci daya, haka in ka turo shi ta Gmail za mu iya maida maka amsa. Duk inda ka maido za mu iya maida maka amsa. Za ka iya ce kai abu ka fahimci abu kaza ba kana so ka fahimta, amma kamar masu maganar series ko ban halaka kaza damun mun gaya muku cewa kowanne za mu bi shi daki ne, ba zai ba a ce lokaci ɗaya za mu tattaro bidiyo kan gaba ɗaya sai mun sake yin downloading ɗinsu.
sun dawo cikin kwamfuta, sannan kuma mu ƙara maida su a feji, a ce kuma lokaci ɗaya duk waɗannan bidiyo kan a rana ɗaya. Sai ka yi tunani idan kana yin downloading ɗin bidiyo guda ɗaya datan nawa kake ci, to balle mu za mu download ɗin bidiyo sama da wajen bidiyo guda 1000, ya kake tunani? Saboda ba wannan application ɗin kawai muke da ba, ta iya wani ya tunanin kawai wannan application ɗin, muna da application wajen guda 3 muke da application wajen guda 3 muke da, kuma dukkaninsu na fina-finai ne, kuma dukkaninsu wannan matsalar ta faru ta shafe su duka, ta shafe saboda shafin da muke amfani ne ya fara bayar da shafukan da muke aje wannan bidiyon, library din da muke aje wannan bidiyon shine fara bada wannan matsalar. Kaga duka ta shafe su kenan, dukkanin su ne, amma babu wanda muka tsaya yanzu muke kokarin gyarawa kamar wannan, saboda shine mutane suka fi korafi, shine kawai muka tsaya yanzu muke kokarin gyarawa. Da haka duk abin da ba ku fahimta ba za ku iya yi mana tambaya akai, kamar kuma masu tambaya askatar da shi'uma na 41 da askatar na kashi na 62, waɗannan duka akwai su, mun ɗora su daga farko, amma daga bayan nan ne damu mun ga muku a wancan ɓangaren ɗin ne muka ɗora shi, daga bayan nan kuma sai muka cire wancan gurin, amma waɗancan za su fito ɓangaren series ne, za su fito ɓangaren arewa series, tun da namun cikin series suke, in muka kasa su daban-daban zai kasance mutane suna shan wahala wajen neman su.